Sana'a goma. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken sana'a goma, wanda 'yan Hausa ke wa lakabi da maganin mai gasa. Shirin da ke zuwar muku da kafar tubalin arziki. Kada ku sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da tubalin arziki. Sana'a goma. Kamar yadda muka alkawarta a makon da ya gabata, za mu kawo bayani buɗaɗɗe game da shigo da kayayyaki daga ƙasar waje. Allah ya nufa muna ɗauke da wannan bayanin da yardarsa. A wannan zamanin za ka iya shigo da kayayyaki daga Sin ko wasu ƙasashen ba tare da ka taka ƙafarka a cikinsu ba, kuma ba da jari mai kauri ba. Ta yaya za ka fara kawo kaya daga waje? Zaɓar kalar kayan da za ka kawo. Kamar kowace kasuwa, farkon abin da za ka fara kalla shine su wane masu buƙatar kayanka. Mun faɗi wannan a baya, sanin wane kwastomanka yana da matuƙar muhimmanci. Bayan ka fahimci kalar mutanen da za ka yi mu'amala da su, kuma ka zaɓi mai za ka kawo. Sai na biyu, neman inda za ka saro kayanka. Neman inda za ka sari kaya shine mafi sauƙi. Tare da taimakon yanar gizo za ka iya shiga kasuwannin duniya, ka haɗu da kamfanin da suka yi kayan kai tsaye ko manyan diloli. Misali, da zarar kai rijista a Alibaba, AliExpress, DHgate, eBay ko ma wasunsu, shikenan za ka iya samun damar shiga ka yi siyayya a wajensu, kuma amintattu ne a duniya baki ɗaya. Siyan kaya daga mai siyarwa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin kafin ka sai kaya yana da kyau ka duba kayan sosai don kar ka sai maras inganci. Ka duba mai mutane suka ba da shaida kan wanda za ka sai kayansa. Shaidarsu tana da matuƙar ƙarfi kuma a bar dubawa ce. Biyan kuɗi. Da zarar ka ga kaya sun kwanta maka, ka gama bincikenka a kansu, sai kuma batun biyan kuɗi. Kar ka tura kuɗinka ga kowa. Misali, idan a Alibaba ka sai kayanka, to ka tabbata a wajensu ka biya a website ɗinsu ko kuma ta cikin application ɗinsu. Wajen biyan kuɗi abu ne shi ma da za a kula matuƙa. Abubuwan da ake buƙata kafin fara kasuwancin: kwamfuta ko wayar hannu ta Android ko makamanciyarta, damar shiga intanet, katin Master ko Visa, inda hali dollar account, jari daidai ƙarfinka, adireshin email, wajen da za ka ringa karɓar kaya in sun zo, yadda kaya suke zuwa. Akwai hanyoyi biyu da kaya suke zuwa. Na farko shine free shipping, wato kayanka za su zo kyauta, wanda wasu kayan kan zo ba tare da an biya kuɗin dako ba. Za a kawo maka har inda kake, amma sukan ɗauki lokaci, mafi ƙaranci su zo a kwana 20, amma sukan haura hakan sosai. Premium or express delivery. Wannan kuma kamfanonin ɗaukar kaya ne za su kawo maka da zarar ka biya. Nasu baya haura kwanakin aiki 5 zuwa 6. Abu mafi muhimmanci shine ka lissafa shin in ka biya aka kawo za ka samu riba ko a'a. Idan kaya suka zo, sai kuma a shiga talla, a nemi kwastomomi, domin dai mai talla shi ke da riba. A riƙe addu'a, a yi haƙuri, nasara za ta zo. Allah ya haɗa mu a wani makon. Masu sauraro, shirin sana'a goma kuka saurara, wanda ya wallafa Zafirullahi Abdulaziz. Ni Fatu Abdullahi Ado da na gabatar. A madadin jagorori da injiniyoyi da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani sati.